Barka da zuwa Baban Soyayya TV. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Baban Soyayya ne. Idan da so akwai cuta, Surayya haƙuri magani ne. Ina son Surayya, Surayya gashi yau ta guje ni. Ha, ina son Surayya. Ya zaki bar ni. Sunan su Baban Soyayya. Shi lamari na soyayya ai haƙuri adan zuciya ne. A zamantakewan mu tare da ke kin san da ni adali ne. Dan kin guje ni kin dan wani ni na san hakan lokaci ne. A soyayya ba a gaggawa dan ko kayi kai za ka rame. Zuciya tana nan a tare da ƙaunar ki kwarai babu fashi. Ƙaunar ki ta danna kirji na wata ran da ƙyar nake nishi. Ki duba san ki zai zama ajali na kalli yarda na rame. Ha, akan kina rame. Kin karya alƙawarinmu da ke hanyar kwarai kin ka kauce. Kambu na so da soyayya da na ɗaura ke ce kin ka kwance. Idanuwa suna yin hawaye rashin ganin gimbiya Surayya. Ha, ina zana ganki. Sunan su Baban Soyayya. Idan da so akwai cuta, Surayya haƙuri magani ne. Ina son Surayya, Surayya gashi yau ta guje ni.